jarin mai harshe na mane kayan kura ga es fasahan waka yaro ne ku yi mun kara. Na ɗauki biya zan harraba garki min layar zana ga es ajasun waka mai doka kiɗa tun bara. Harshen kai zan alƙalin ka wajen farci kai gyara inda ka zama mai sa'a ka gagara kuma ya gasa. Bani guri malam kaga rabona zan kama yaro na girma na rufe bakin yan gulma to ka ji mai baki da hannu ake zancen kurma ɗaji batun samu ya fi zuwa gun mai nema kadan buɗe rama wawa ai sai ya haɗama mai iko da sama kada bani da yan rigima ko kuso koma kar kuso wata rana mu ne a gaba. Harshen kai zan alƙalin ka wajen farci kai gyara inda ka zama mai sa'a ka gagara kuma ya Mai gasa. nazari a cikin lafazi aka bambance yaren Hausa mai haƙuri a cikin yanayi kuma shi ke more garabasa ba a morewa alwashi sai ranar ɗaukar fansa in na gatar ko zan shiga sako ba na zufa a cikin rana. Harshen kai zan alƙalin ka wajen farci kai gyara inda ka zama mai sa'a ka gagara kuma ya gasa. Harshen kai zan alƙalin ka wajen farci kai gyara inda ka zama mai sa'a ka gagara kuma ya gasa. Nasari lissafin rayuwa na san so na saka shakuwa talla mai kyauta mai baiwa haka banda a ranar tsaiwa fasaha na zama kainuwa da ɓogai toshe irin ruwa ɗan mata ku tashi mu yi rawa a cikin ku nake san ne kawa dan Allah kar ku yi yawa sai ku zo mu more rayuwa. Harshen kai zan alƙalin ka wajen farci kai gyara inda ka zama mai sa'a ka gagara kuma ya Ya buga tambari a sashin 'yan mata datti da shi ake baiwa nagarta dan farko yana layin wauta tunda kurege yayi dare to sai ku rufe kayan